Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, shugaban Sokoto inda a batun aiki ne ko ku halin kyauta wasu su kai Ahmad ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, shugaban Sokoto inda a fagen aiki ne ko ku halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, shugaban Sokoto inda a fagen aiki ne ko ku halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Bismillahi da sunan Allah na yi waka ta. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Shine yayi nufi na zauna har na rubuta. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Yanzu ya ban iko zane yorera ta. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Rabbi to ka ji kaina tun ban zo mutuwa ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, shugaban Sokoto inda a fagen aiki ne ko ku halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Komai ka samu Allah ya nika ma. Kana in ka nema karsa shi ya hana ma. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Jalla ta'ala ƙarshen mulki mun gode ma. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Dukkanin wani sarki ai bai kai Allah ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, shugaban Sokoto inda a fagen aiki ne ko ku halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Allah ninka salati ga mafi daɗin zance. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Tafiya in babu ma'aiki kuwa ta lalace. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Idon da baya kallon rahama shi ya makance. Annabi baya komai in ba don Allah ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, shugaban Sokoto inda a fagen aiki ne ko ku halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Gwamnan Sokoto Ahmad kai zaɓin Allah ne. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Yarda da samu da rashi imani ne. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Tun siyasa Ahmad kai babban jigo ne. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Ɗaban lemun tsami wai ba don olsa ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, shugaban Sokoto inda a fagen aiki ne ko ku halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Waka ce zan yi kun Ahmad Ali Gwamnana. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Kayi rabin motoci gwamna mu amfana. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Masu ƙaunar gwamna da yawa sun ta kira na. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Da ƙorafin Alhaji Yaro ban ma waka ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, shugaban Sokoto inda a fagen aiki ne ko ku halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Kina fef da yawa gwamna kai ka raba su. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Ki da injin many people tun mun gamsu. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Wanda ka bai wa jari gwamna ban iya kirga su. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Wajen faɗa da cikawa wasu ba su kai Ahmad. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, shugaban Sokoto inda a fagen aiki ne ko ku halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Tallafi ka bada ai sana'a gashi. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Didi ne na kawo Ahmad gwamna gashi. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, In dai waƙa ta yi daɗi ka ce mini amshi. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Gwamnan Sokoto babana mai halin kyauta. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, shugaban Sokoto inda a fagen aiki ne ko ku halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Aiki sai kai Ahmad rigima sai ɗan yayi. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, In an yayi yaro rigima ya fi na goyi. Gwamnana Ahmad dan aluka burgeni, Da
Abunda kake yi addu'a ce ta iyaye. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Ahmad kai tsaba ne ba ma neman roba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a fagen aiki ne. Ko kwa halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Ko a ina na gane tsaba ta fi garera. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Iska in ta kada a sahara sai kai kura. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Yan magana ta gini ce ba ma neman fara. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Muslim ranar arfa baya yankan kumba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a fagen aiki ne. Ko kwa halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Gawa makko ga Ahmad ba na shakkun tari. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Irin da za a yi to shi ke kwanan tsari. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Fiya ko a ina ita ke koro kwari. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Sanata sarkin kyauta shi bai san ruwa ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a fagen aiki ne. Ko kwa halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Gwamna ka raba bas da yawa ga malumana. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Sannan kekin tunki jama'a mun amfana. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. A baka mota da kuɗin taya sai gwamnana. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Ana ta min surote wai baka ban mota ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a fagen aiki ne. Ko kwa halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Ya dai ba da injina ban ruwa har ga manoma. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Jama'a sun mini daɗi gwamna sun gode ma. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Almakashi mai karfi baya shakkun suma. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Wannan wani ɗan sako ne ba wai zagi ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a fagen aiki ne. Ko kwa halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Motoci na iyaye mata kai ka raba su. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Transformer binni da ƙauye ka bada su. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Injin markaɗe da taki yau dai mun gamsu. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Gwamnan Sokoto Ahmad kai baka san ruwa ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a fagen aiki ne. Ko kwa halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Jari ga matasa Ahmad dukka bada shi. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Fatara ta kauce kowa na kwanan koshi. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Ba mai kushe gwamna shi mai balin tashi. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Alheri dan kone ni ba zan ki faɗi ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a fagen aiki ne. Ko kwa halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Sanya sola kan titi wata babban nasara ce. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Sanya wayoyi kan titi wannan ma nasara ce. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Ahmad kayi maganin yaran nan daga kwace. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Ba mai zagin gwamna inda ba ɗan iska ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a fagen aiki ne. Ko kwa halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Wa yake baiwa matasa aiki ai Ahmad ne. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Police immigration wasu ko ai custom ne. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Wasu ko port authority wasu ko ɗan rabanu ne. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Wasu ko soja ka sa su a ɗauke su da gaske. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a fagen aiki ne. Ko kwa halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Inda aka yi sukar gero nan za ka ga gero. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Bayar shakkar kyauta sanata ko kuma tsoro. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Gwamnana Ahmad kai ne yau hasken taro. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Gwamnana Ahmad ya rage sarki na rabba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a
Baka bayin noma in baka sai taki ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Waka ce sana'ata ni ban sai jari ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Studio ba jita kuma ban sai injin ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Wasu ko soja ka sa su a ɗauke su da gaske. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a fagen aiki ne ko ko halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Duk wanda zai dama fura shi ke neman maiwa. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Maye in yi horo baya neman kurwa. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Gabas ake dubi sallah wasu ko sun yi arewa. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Wani linzami ya saya kuma bai sai doki ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a fagen aiki ne ko ko halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Ba wanda zai sai galma sai mai shanu huda. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Wai take yi ƙarya kuma amma ba ta ɗa. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Duk wanda zai saƙa dole ya nemo kaɗa. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Gane nake son tafiya hukumin biza ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a fagen aiki ne ko ko halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Kyauta sabida Allah ai tamkar sadaka ce. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Idon da ba shi ganin alheri shi ya makanci. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Yin hassada ga mai rabo tamkar taki ce. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Sassakar ku da sara ai bata karkambi ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a fagen aiki ne ko ko halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Yin waƙar gwamna Ahmad dole na watsu. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Taya in ta fashe ai mota sai ta yi langa. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Dukkanin ɗan gobir baya shakkun tsaga. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Ga uban doman shagaruwar zo babba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a fagen aiki ne ko ko halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Bandatti da alu Allah ya yarda ma. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Wata babbar waka na zauna na rera ma. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Baka da aikin magana sai taimakon al'umma. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Mu gaida Amadu dan alu ai ba za ku raba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Shugaban Sokoto in dai a fagen aiki ne ko ko halin kyauta wasu ba su kai Ahmad ba. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni. Gwamnana Ahmad dan aluka burge ni.